da a cikin dai bayanin tauhidin gaba ta biyu ita ce irin wannan annoba in ta auku a musulunci tana da fassara guda biyu. Fassarar farko ita ce jarabawa ce, Allah yana so ya jarrabi bayinsa, kuma wannan ya yi bayani a ayoyi daban-daban. Aya ta farko ta cikin suratul baqara inda Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Za mu jarrabe ku, Allah ya ce lallai za mu jarrabe ku da yunwa da kuma tsoro da kuma tawayar dukiya da rayuka, amma ka yi albishir ga masu haƙuri waɗanda in musiba ta zo gare su sai su koma ga Allah su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan yanayi da muke ciki dole ne mu koma ga Allah tabaraka wa ta'ala mu yi ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin abinda za ka siffanta wannan annoba shine wato abinda bahaushe yake cewa gobara daga kogi maganin ki Allah, ko ba haka ba? A ce gobara ta tashi daga kogi, ya za a kashe ta? Sai Allah ko? Wannan fuska ta farko kenan, ko fassara ta farko kenan. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin ayoyi daban-daban zai jarrabi bayinsa. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa. Wa nabluukum, kuma muna jarraba ku bisharri da sharri, ko a saba mutum talauci a matsayin jarabawa, ko a sa mutum ciwo a matsayin jarabawa, ko a sama mutum rauni a matsayin jarabawa, ko a sama mutum wani abu na rashin jin daɗi a matsayin jarabawa, ko a baiwa mutum dukiya da arziki a matsayin jarabawa, ko a baiwa mutum ilimi a matsayin jarabawa, ko a baiwa mutum 'ya'ya a matsayin jarabawa da sauransu. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Za mu jarrabe ku, ko muna jarraba ku da sharri da kuma alkhairi, fitna, jarabawa, kuma zuwa gare mu za ku koma. Wannan fassara ta farko kenan. Fassara ta biyu ita ce cewa Allah yakan saukar da irin wannan annoba a matsayin fushi ga bayinsa saboda sabo ya yi yawa a duniya. Shi ma waɗannan Allah tabaraka wata, wannan fassarar Allah ya yi bayani a kanta a ayoyi da yawa. Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗi a cikin suratul Rum, zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Zahara al-fasadu, barna ta bayyana, fil barri a tudu wal bahari, da kuma wato a koguna ko a rafuka, bima kasabai aidin nasi, da abinda hannuwan mutane suka tsawurwuta, abinda mutane suka aikata na laifi. liyuziqahum, Allah yana saukar da azaba akan wannan fasadi don ya ɗanɗana wa bayinsa sashe, yace ba'dal ladhi aminu, Allah ya ɗanɗana ma bayansa sashen abin da suke aikatawa, ba wai gaba ɗaya fushinsa akan zunuban da suke aikatawa da sabon da suke aikatawa gaba ɗaya a sashe, kamar yadda ya faɗa a cikin wata aya a suratul shura cewa wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk abin da ya same ku na musiba, abin da hannuwanku suke aikatawa ne. Wa ya'fu an kathir, Allah yana yafe mafi yawa ma daga cikin laifukan da kuke yi. Allah yana yafe kasiran da yawa. Duk abin da ake yi, duk abin da aka yi a al'umman da suka gabata na sabo,
wanda Allah ya dirkake su, to a yanzu a lokacin mu'anninka mutanen annabi Shu'aibu akan tauye mudu da algus da tauye sikeli Allah ya dirkake su, ko ba haka ba? Mutanen annabi Lut alaihi salam akan wato ainihin misali abin nan liwaɗi Allah ya dirkake su. Yanzu liwaɗi wani iri ne ba a yi? La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Balle kai maganar zina, yaro dan shekara 7 yana ganin yanda ake zina a waya, yana ganin yanda ake luwaɗi a waya. Menene ba a yi? Ka duba irin gidajen caca da ake da su a duniya, ka duba irin gidajen rawa da ake rawa tsirara. Wani irin kafirci ne ba a yi? A nan kasar ba irin kafircin da wato ainihin misali bokaye ba sa yi. Ana yin foundation na gini a sa ƙur'ani, a yi foundation na gini akan ƙur'ani. Ana rubuta ƙur'ani da jinin haila. Me ba a yi na fushin da zai jawo fushin Allah tabaraka wa ta'ala? Ana yanka ɗan mutum, ana zina da mahaukata saboda wai wannan lakani ne na yin kuɗi ko na samun mulki. Me ba a yi a duniya yanzu? Ba don saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya alƙawari cewa al'ummar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ba zai dirkake ta kamar yadda ya dirkake al'umman da suka gabata ba, amma duk laifukan da al'umman da suka gabata na kafirci da sabon Allah tabaraka wa ta'ala babu abin da ba a yi a duniya. Don haka Allah yakan kawo irin wannan musiba don ya nuna fushinsa ga bayi. Wannan shine zai kai mu bayani na uku, ko ba haka ba, a wannan gaba ta tauhidi, a wannan fuska ta tauhidi, cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna ƙudurarsa a duniya. Allah ya nuna ikonsa a duniya cewa shine mai cikakken iko. Ina manyan dauloli da suke tutiyar cewa suna da makaman da za su dirkake duniya a lokaci guda, suna da atomic bomb. Allah ya durkusar da su, ko ba haka bane? Ka duba manyan ƙasashe, ka duba duniya. Wannan yana nuna maka duniya ba komai bace a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Wata 'yar ƙaramar halitta wacce ido baya iya ganinta, ko an kawo microscope, sai very powerful microscope zai iya ganinta. Wannan 'yar ƙwayar halitta ta gigita duniya. Allah ya gigita duniya da ita. Allah ya sa an aje jiragen sama, an dakatar da jiragen ruwa, an rufe ofisoshi, an rufe jami'o'i, an rufe makarantu, an rufe ma'aikatu. Komai ya tsaya a duniya. An rufe gidajen rawa, an rufe gidajen iskanci, an rufe komai a duniya da 'yar ƙwayar halitta. Wannan yana nuna maka cewa duk abin da muke karantawa na ayoyin ƙur'ani, yadda Allah tabaraka wa ta'ala zai yi wujuji da duniya a lokacin tashin alkiyama, gashi nan an nuna mana ƙiyama, wato sa'a ƙarewar duniya. Malam, an nuna mana ɗan ƙaramin wato sura, 'yar ƙaramar sura ko ɗan ƙaramin hoto na duniya. In Allah ya ga daman dirkake duniya a lokaci guda, ka kalli talabijin ka ga irin waɗannan ƙasashe yadda wato misali ko kare ba za ka gani ba a titi. Ayan nan ta cikin suratul inshiqaq da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa in lokacin kiyama ya zo, daga cikin alamomi idza shamsu kuwirat wa idza nujumun kadarat, daga ciki Allah yake cewa wa idza al-isharu uttilat, lokacin da raƙuma, tagoyi masu cikin wata 10 za a bar su, babu mai kiwonsu. A wancan lokaci da ake saukar da ƙur'ani, babu dukiya, balarabe na ƙauye babu dukiyar da ta wuce a lokacin da ta wuce taguwa mai ciki wata 10. Ina fata an fahimta. Allah ce Allah yana suranta gigitar da za ta zo na ƙarshen duniya, cewa za ka ga an bar irin waɗannan dukiya masu tsadar gaske, babu mai kula da su,
ka duba yadda aka dukiyoyi manya-manyan dukiyoyi jiragen sama manyan kamfanonin jiragen sama irin su Emirates ina fata na fahimta sun ce sun jingine wato ainihin misali jiragensu kowa ya shiga daka ya buya saboda yadda aka yi bayani yadda kwayar halittar nan take naso take harbuwa kowa ya gudu ya bar dukiyarsa mafi tsada mai supermarket ya bar supermarket dinsa ko ba haka ba mai jirgin sama ya bar jirgin samansa mai jip ya bar jifa-jifansa mai marsandi ya bar marsandinsa komai da kake gadara da shi a duniya ka gudu ka shiga daka saboda tsoron wannan kwayar halitta din duniya ba komai bace a wajen Allah tabaraka wa ta'ala duniya ba komai bace Allah ya nuna kudurarsa a duniya da wannan yar kwayar halitta shine Allah yake cewa irin cikin misalan da Allah yake faɗa a cikin Qur'ani ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la innal ladzina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban waɗanda kuke kira koma bayan Allah ba za su iya halittar ƙuda ba wala wujta ma'ula ko da sun haɗu wa in yaslubhumu zubabu shay'an la yastankizuhu min inda ƙuda zai zo ya fisgi wani abu ko ya kwace wani abu daga gare su ba za su iya kwatowa daga ƙudan nan ba ga ƙwayar halittar da bata kai ƙuda ba Allah ya gigita duniya da ita bata kai ƙuda ba Allah ya gigita duniya da ita Allah ya sa mu dace Allah ya ƙara mana imani Allah ya kubutar da mu daga cikin wannan musiba salimi na ghanimin wannan gaba ta farko kenan ta bayani akan tauhidi dangane da wannan annoba kuma wajibi ne mu tsaya akan haka insha Allah tabaraka wa ta'ala ma ci gaba da bayanin sauran gabubba fuskoki guda 7 da nace dole in za a yi bayani akai a kalle su abu na ƙarshe na bayanin tauhidi shine sai kuma mutum ya yi imani ya yi tawakkali ga Allah tabaraka wa ta'ala cewa lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun babu abinda zai same mu sai abinda Allah ya rubuta zai same mu annoban nan ta zo ba wanda za ta shafa sai wanda Allah ya rubuta za ta shafa wanda Allah bai rubuta za ta shafa ba za ta shafe shi ba wajibi ne musulmi ya tawakkali akan haka annabi yana faɗa cewa wa alam anna ma asabaka lam yakun li yukhdi'aka wa anna ma akhdaka lam yakun li yusibak ka sani duk abin da ya same ka dama ba zai kauce maka ba an rubuta abinda kuma duk ya kuskure maka ko ya kauce maka dama bai kasance zai same ka ba rufi'atil aqlam alƙaluman da aka rubuta na ƙaddara an ɗauke su an ɗage su wajafatu suhub takarda ta riga ta bushe ma'ana abin da muke cewa bakin alƙalami ya riga ya bushe abinda duk zai samu mutum Allah ya riga ya rubuta don haka wajibi ne cikin bayani na tauhidi akan wannan wajibi ne musulmi yayi tawakkali cewa babu abin da zai same shi a cikin wannan yanayi sai abin da Allah ya hukunta sannan abu na ƙarshe na bayanin tauhidi akan wannan al'amari shine cewa tare da kayi imani Allah ne ya halicci wannan ƙwayar halitta kuma ya jarabi duniya da ita kuma sannan babu abin da zai same ka sai abin da Allah ya rubuta maka kayi imani da ƙaddara kayi imani da kana da tawakkali wannan kuma wajibi ne baya kore ka yi riko da sabubba menene riko da sabubba shine matakai da aka ce ka bi don ka kare kanka baya kore tauhidi ko ba haka ba sannan matakai da aka ce ka bi don ka samu magani in ciwo ya same ka wannan baya kore tauhidi Allah ya faɗa cikin Qur'ani mai girma wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir in Allah ya shafe ka da cuta ba wanda ya sai yayi maka sai shi in ya shafe ka da alheri dama shi mai iko ne akan dukkan komai tare da haka aka ce in ciwo ya same ka ka yi magani ba a ce saboda tawakkali da imani da kaddara cewa sai ranar da Allah ya kaddara maka ciwon nan zai warke zaka warke ina fata na fahimta tare da haka
ba a yadda ka ce a kai ka yi imani da kaddara, ka yi imani da tawakkali, ba za ka sha magani ba. Haram ne in kai haka. Ina fata an fahimta. Sannan a ce ga abin da zai cutar da kai, ga yadda ya kamata ka kauce masa, ka ce a ai kai ka yi tawakkali ga Allah tabar, in Allah ya kaddara zai same ni zai same ni, in Allah ya kaddara ba zai same ni ba zai same ni ba, don haka ni ba kawai ni ban yadda ba. Wannan ba tauhidi ba ne. Ko kuma ga yadda Allah ya ce ka samu arziki, ka tashi ka nema, sai ka ce a kai ai arziki nufin Allah ne, ba sai ka je kasuwa ba sai ka yi fatauci ba. In Allah ya yi ka mai kuɗi za ka yi kuɗi, in Allah ya yi ka ba za ka yi kuɗi ba za ka yi kuɗi ba, don haka ba ƙarya ne. Wannan ba shi ne tawakkali ba. Ina fata an fahimta. Don haka a wannan yanayi duk bayanan da masana suka yi na cewa ga yadda za a kauce ma haɗuwa da cutar, wajibi ne musallama. Ina fata na fahimta. Amma ba tare da ƙudurce cewa wannan dabarar tamu ita ce za ta kautar da mu ba. Ultimately and absolutely gaba ɗaya komai yana hannun Allah tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda ka san in ka sha magani, ba maganin ne zai warkar da kai ba sai da nufin Allah. To hatta abinci in ka ci, in kana jin yunwa, ba abincin ne yake kosar da kai ba, Allah ne yake kosar da kai. Amma ba za ka ce kai ba za ka ci abinci ba in kana jin yunwa, ai Allah zai kosar da ni. Ba haka ba ne. Ko ka ci kana neman abinci ba za ka je ka yi noma ba haka ba ne. Don haka waɗannan su ne takaitattun bayanai da za mu yi dangane da abin da ya shafi tauhidi, dangane da wannan annoba. Insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu ci gaba da bayani akan sauran gaɓuɓɓa 7 da muka yi magana. Za mu dakata a nan, wallahu ta'ala alam. Allah ya sa mu dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجزام وسيء الأسقام يا رب العالمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayani akan tauhidi din bai kare ba. Insha Allah gobe za mu kara bayani akan abin da ya shafi tauhidi, sannan mu dora. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Allah ya samu dace. Alhamdulillah.